babacin sulhu dole abba zai haƙura. Su jira hukuncin ƙarshe a ƙara koro su a ƙara bai wa gawuna nasararsa babacin sulhu. Madalla. Kai ku ban kiɗa na no sulhu. Ni ko ziri na sama kafi ihu. Babacin Da sauke tukunya saman murhu. Yawwa. Domin na lura abba ya ga duhu. babacin sulhu. Wai sai ya ce a yo sulhu. Kai. Wai da ubanwa za ku yo sulhu. Babacin sulhu. Ganduje koko shi gawuna. Babacin Ko Murtala Garo za ku wa magana. babacin Ko sulhu. Tinubu za ku wa magana. babacin Ko sulhu. Kashim za ku sa a kwana. Ko babacin dan sulhu. sarki za ku wa magana. babacin Ko sulhu. Ahmad Aro za ku wa magana. Ko babacin Fatima sulhu. da Ala za ku wa magana. Ko babacin alƙalan sulhu. kotu za ku wa magana. babacin Ko sulhu. malamai da sarakuna. Ko babacin Musa sulhu. Iliyasu za ku wa magana. Ku tube da su kai. Ku ce wa Abba ya makara. babacin sulhu. Sai dai ya je ya kara jira. babacin Har sulhu. wata rana haka zai haƙura. babacin sulhu. In akwai rabon shi za ya tara. Yawwa yanzu da ya gauna ne ya ansa kira. babacin Shi sulhu. ne gwamna ya zama zakara. babacin sulhu. A kotu biyu da ya yi nasara. babacin Kan sulhu. tuban zula sai ka dau kadara. babacin sulhu. Wani babu tsola ta ci tura. babacin sulhu. Ƙarya suke yi muku. babacin sulhu. Kuma yaudara suke yi muku. babacin sulhu. Wai suna ce muku an yi sulhu. Kai babacin sulhu. wallahi ba batun sulhu. babacin sulhu. Sabon Iliyasu kan kusa da Musa Iliyasu maganin tsula. Mana dodon shagon bici da kantoma. Shi ya ce a yau waƙar nan a ce Kano sai ga wannan abu bye bye. Sama Sule bai bai. da musallame su bye bye. Yawwa Abba bai bai. kantoma na tsula bye bye. Sule bai bai. Tsula bye bye. Abba bai bai. Sharki sisa bye bye. Yawwa Sule bai bai. tsohon rawani na girke bye bye. Abba bai bai. Shagon bici bye bye. Sule bai bai. Ogan ciki ma dukansu bye bye. Abba bai bai. A in jarfa bye bye. Sule bai bai. Mishinan ashar bye bye. Abba bai bai. Barayin ƙuri'ar mu bye bye. Yawwa Sule bai bai. barayin masarar mu bye bye. Abba bai bai. Barayin shinkafar mu bye bye. Sule bai bai. Barayin tankunan ruwa kai kai. Abba bai bai. Wani dan ta'adda bye bye. Sule bai bai. Jar hula bye bye. Abba bai Sai ga bai. wani gwamna abba bye bye. Sule bai bai. Wasu kame kame Norway. Abba bai bai. Kun yaudare mu bye bye. Sule bai bai. An riga da an faga ma kai. Sule bai bai. Tuni mun kifar da yan haɗama. Sule bai bai. Ga wani gara ne a sama. Abba bai bai. Ku faɗa wa mabiyan ku gaskiya ba batun daidaito. Babatin Kun samu daidaito. biyan ku a cikin kokwanto. Babatin daidaito. Kuna ta masa karya wato. Babatin Kuna ce daidaito. musu za ku yi daidaito. Babatin Kun daidaito. ture su da igiyar zato. Babatin Wai shi daidaito. son kuke a yau daidaito. Babatin To da daidaito. wa za ku yi daidaito. Babatin Bancin daidaito. ko riga da kun tafi waito. Babatin Yaran daidaito. tsula ba su kunyar karya. Babatin Sun tafi ba su daidaito. son a gane kaiya. Babatin daidaito. Ganduje ya kife su da barya. Babatin daidaito. Sule ya yi asarar kwanya. Babatin Ya sa yaransa daidaito. daura layar baya. Babatin Ya yi wa kansa daidaito. yanzu shi ke kunya. Babatin Ya daidaito. ci shi tsula shi ke buya. Babatin Yanzu daidaito. Ganduje shi ka samun kaya. Babatin Shi ke da kasa su daidaito. tsula su ne baya. Babatin National daidaito. bai rikon jam'iyya. Babatin APC ta daidaito. sace ina mai zarya. Babatin daidaito. Ganduje ya samu ci gaba sun suna ta koma baya. Su da kai fa da yaranka ku kuke a ruwa. Gashi ku yi batun makatantan babu gwamna. Ba jam'iyyar ku ba ku da kowa. Da ku yi haƙuri jihar Kano ta gauna ce. Kotu ce ta ce shi ya ci zaɓe halastacce. Ku yi harin gizon ƙuri'a. Gashi ba rijista a jam'iyyar ku sai addu'a. Duk propagandar da kuke da wake-wake. Kana da shure-shure ba zai hana ku tafiya ba. Sai fa kun tafi hayya.
kasuwa kun sa su rarrafi sai fa kun kun yi tafi rusau ba ka'ida a sha sai fa kun kun mai da tafi kasuwa ku duddufi sai fa kun kun sa su tafi asara saboda gazzafi sai fa kun wasu sun tafi mutu suna ta sarrafi sai fa kun wasu sun tafi yi hauka a kan zafi sai fa kun na rashin tafi dukiyarsu hayya hayya sai fa kun kun talauta tafi su ku sauka zarafi sai fa kun tafi mulki na ku babu tallafi sai fa kun sai tafi gawuna babu korafi sai fa kun tafi kotu ta tabbatar da shi sai fa kun shi ya tafi ci zaɓe ku bar mashi sai fa kun tafi rabunu da ta kaddamar da shi sai fa kun abin tafi kotu ta sake tsaye da shi sai fa kun shi tafi abba sai ta yarda shi sai fa sai kun ba ɗan tafi jam'iyya ba ne ba shi sai fa kun ta baya tafi tsole ya shigo da shi sai fa kun tafi dokar INEC ta fit da shi sai fa kun jam'iyyar ta tafi fita shaida babu shi sai fa kun kan tafi toma an kifar da shi sai fa kun tafi sai fa kun tafi sai fa kun tafi tsula sai fa kun tafi tun da yanzu ba ha bai da zarrafi baya ba ta sa yanzu mai zayafi sai fa kun tafi kun ga gara kun tafi sai fa kun kan tafi toma sai fa kun tafi sai fa kun yadda tafi shagon bici ya tafi sai fa kun da tafi ogan ciki bulullufi sai fa kun haka tafi kowa ana ku zai tafi sai fa kun tafi kun tafi sai fa kun tafi wayo tsula an tafi sai fa kun tafi abba kun tafi sai fa kun tafi suna na ya haya dan ma da waki ne wato wazir mai waka sarkin wakar nasir gawunan ku kun gane daga ta musa iliyasu kwankwaso ya ce ai waka a ce NNPP da APC gawuna da kantoma ba batun sulhu tsula shi da ganduje ba batun sulhu sai bayan kotun karshe ta kuma tabbatar da gauna bayan an rantsar da shi gwamnan jihar Kano sannan idan za su zo lokacin su zo ai sulhu amma dai yanzu Musa Iliyasu kwankwaso ya ce no babu batun daidaito ba batun sulhu kan toma sai ya tafi yauwa ba batun sulhu dole abba zai haƙura su jira hukuncin karshe a ƙara koro su a ƙara baiwa gawuna nasarar sa ba batun sulhu ba batun sulhu dole abba zai haƙura su jira hukuncin ƙarshe a ƙara koro su a ƙara baiwa ga wani nasarar sa ba batun na ce a sulhu Kano ba batun sulhu dole abba zai haƙura da su jira hukuncin karshe mu ƙara tabkar su a ƙara tabbatarwa ga wannan gwamna ya ci Kano ba batun sulhu madalla haka su jira